Amapiano on the beat. Goda Allah in yaba wa nabi ma'aiki Musa dan Amina mun bi shi ba za mu juyo ba. Goda Allah in yaba wa nabi ma'aiki Musa dan Amina mun bi shi ba za mu juyo ba. Ya Allah alhamidu abun godiya Allah ta'ala mun gode bisa ni'imar da kai mana Allah zai jalala ka kaunar annabi dan Amina wanda ya so ka kaso shi Allah har ka bani dama in yi yabo na goda Allah kyautar da ka bani Allah a daɗa mun Allahu kayo salati gun wannan da kake ta kauna shi yake ta dukan hijabi ka ganshi ya ganka abin yabona sarkakakke dan kabilar Quraish Muhammad dan Amina alai da dukan sahabbai da auliya masoyana wanda sun yi riko da hau wahala bata sa su tsoro. Bayan salati da sallama na ɗauki niyya zan yabo gun shugaban nan wanda ya tsarkake duka hanya Muhammadu mai kyawun sufan nan wanda ya kai matuka gaya gabawa ya yi waka kai ka jin kukan maraya maraya ne gabanka ya taho bai zo da komai. Bayan da bai da karfi ba shi da gado ko sarauta kun bauta raunin ibada ga rauni kuma ba nagarta yana son zuwa gun mai sarautar nubuwa sai ku taya shi fata kun san baya iyawa sai dai in an masa gata yan tasha ake ibawa sai ya zan bai rasa komai. Ga maraya gunka bawa ya zo mai suna Husai kai ne mai ba da yanci don Allah a fito a bani gani da ibi gani fakiri zani gidan al'adinani don Allah ya dan Amina kunku na zo nema ku bani lamun can hasken yabonku ba dan na kai na rizika ba. Tilas na yi bambadanci na yi fadanci na gabanka dan Amina ina azanci ga wanda azancinsa bai yabanka ina godiya ga wanda yake ya gode da samuwarka ina nema ga wanda a nema bai nema wajenka muna nema gare ka a gaban marasu Assalamu alaika ya Mustapha ya gatan masu gata. Assalamu alaika ya Mustapha mun zo gunka da bukata. Salamu alaika ya Mustapha matsalar mu ka warware ta. Salamu alaika ya Mustapha rayuwar mu a dube ta a tallafi rayuwar mu dan Abdullahi mun dan Abdullah mai martaba mun zo don mu samu sauki sannu wanda ubangiji ya ce masa sannu saboda aiki sannu wanda ake gayarwa cikin sallah ko an so ko aiki sannu wanda ake ta kai kuka a garai ko cikin mafarki a gabiyan bukata damu mun zo da mai sanka da shi muke fari ba mu san wani ba fa kai ba mu dai sai kai Muhammadu dan tamkar ka ba mu gani ba mu ba ma ji ba
magani dan sosai dan suwaiba muji da ganin mu yau annabi Muhammad mun ka duba Musai dan Amina mun bi shi ba za mu juyo takaici kauda masiba dan Amina kauda talauci kauda kunci sada zumunci mai Madina kyau mai kyautata kyau Muhammad dan Abdullah da Amina kai ne da ba'ina jallabina ba guru ya jikina annabi ya ishe ni daga shi ban gane kowa ka girme duka ka dara duka ka zarta duka annabawa kyautar mai duka zaɓin mai duka annabu mai maka kafi kowa girma ɗaukaka an tare maka na jinjina maka nai daɗawa ya sha bai tuka kai ka haska ka zance abbaka har kwakwalwa daɗin ambatanka har hawaye bai ki sauka zahiru kai ne badinu kai ne gamba da badini ma kai ne jina har da gani na har da haguna har da dama kai ke ceto ba mai ceto sai kai da a ran kiyama ta kusanto nan na zamanto ba kokwanto nan na dama annabi kai nake so daga kai ban gane kowa da Allah banda aiki sai ya banka na rantse da Allah buri na ambace ka na rantse da Allah rayuwata na baka annabi kai na sakarwa komai taskara Allah na hannunka lullube mu da barwanka wa zai mana ba kai yau ni kewa ta ishe ni buri in koma Madina in na ga ana ta niyya in ce wayo ya dan Amina buri na in ziyarce ka gashi ba guziri a gona sai dai dan isar ka roƙa min sarki na in yi safa da marwa in yi arfa ba da wasa sarkinka matabbaci ne tun kafin Adam da Hauwa hasken ka yake Muhammad ka san komai ba musawa wannan kuka da na kawo sako ne dai dan isarwa yarda da baitukan da nai sakon su ya samu kowa ka yarda ka ƙara yarda ka amince ba dan bi hamdillah anan nake so zan takaita Husaini dan Nasarawan Jos waka shi yayi ta Sardaunan Sharif Rabi'u Usman shi yayi ta sahibin alfallakin nan Bauchi Road nan ne santa in ka je Zolola Junction ban ce kake tambayawa neman ƙarin bayani ga nambar waya baka 0803964 ƙara gaba ƙara 3 gaba ƙara 03 ya isa haka in ka kira ni cikin wannan nambar haka babu shakka in MTN na da sabis ba za ka ki samu da Allah in yaba wani bi ma'aiki Musai dan Amina mun bi shi ba za mu juyo